Barkanmu da warhaka. A kwanan nan ministan gona, Alhaji Sabo na Nuna ya yi sanarwa cewa abincin naira 30 zai ishi mutum ɗaya, musamman a jihar Kano. Wannan magana ta tada yamutsi a kafafen sada labarai cewa abincin naira 30 zai ishi mutum. Yanzu ga mu a jihar Kano. Za mu ji ra'ayoyin mutane akan wannan maganar. A matsayinka na mai wannan restaurant din, shin kuna ba da abincin 30? Abincin nawa? Naira 30. Karame mai ta muji? Naira 30 naira. Shekara 25 baya ne kike magana ko a yanzu? A wannan lokacin da muke ci. Gaskiya fiya wata dai muke ba da naira 5. Ko akwai makwabtan mu nan sai dai mutum ya je ya jika garin kwakin naira 30 ba suga. Ya jika ya sha. Kaddara cewa ana ba da abincin naira 30, shin kana tunanin zai ishe ka ci kai kadai? To ai ko ɗana zan bayar mai ɗan shekara 4 ai ba zai ishe shi ba, latana ni babba. Ɗana ɗan shekara 4 ba zai ishe shi ba. To mun gode. A matsayinka na ɗan Najeriya kuma ɗan jihar Kano. Tunda kake zuwa restaurant ko kake cin abinci, kaddara cewa ba a gidanka kake cin abinci ba. Kake zuwa cin abinci, shin ka an taɓa siyar ma da abincin naira 30? Naira nawa? Naira 30. To gaskiya dai farko dai wannan abun ma dai to ban taba ji ba dai. Zan iya cewa ko tun da na tashi dai na san zamanin da ana iya sai da lemon kwalba ma naira 2 da sisi kenan. Mu iya cewa ko a wannan zamani dai in aka ce naira 3 tana da matukar muhimmanci, amma ki kaddara a yanzu muna ganin cewa mun zo wani zamani da a iya cewa rayuwa ta yi tsauri matuƙa yadda ya kamata. To ba za ka ce abincin naira 30 zai iya gamsar da ɗan adam ba. Ai ko rake ka zai siya na naira 30 ai ba ka sha ka ƙoshi ba. To kin ga abinci kuma ka yi maganar abinci, kana maganar shinkafa da wake ne. To ko a faɗin jihar Kano da kewaye da ake faɗan wannan abun, akalla an zuba ma shinkafa da wake ta kusan naira 100. Ina ga maybe ko ita ma ba lalle bane ka ga cewa ka gamsu ka koshi a wannan lokacin. To kuma ina ga rana safe dare. To kin ga akwai kalubale gaskiya matuƙa. Wannan zance da ake ta yawo da shi a kafar yada labarai matuƙa yana da matuƙar barazana ga dimbin al'umma baki daya, duba da al'umma ma ransu ya ɓaci matuƙa akan wannan zance da muka ji ta bakin shi. An ce da ma Sabo, sunan nashi ya kama da Sabo, to ina ga Sabon ne shi a wannan ofishi nashi. Wannan bawan Allah yana cewa abincin naira 100 ma ba zai ishi dan adam a safa kawai ba, balle abincin naira 30. Mun gode. Kaddara cewa akwai abincin naira 30 yanzu. Idan aka zuba maka abincin naira 30 zaka ci ka koshi ko ba za ka koshi ba? Gaskiya ba ran cin koshi ba. Abincin naira 30. A misali ana ma ba da abincin naira 30. Gaskiya ne. Zai ishe ka ko ba zai ishe ka ba? Ai ne abincin 1000 ba ya sata barantana naira 30. Abincin nawa? 1000. Ba zai ishe ka ba? Wallahi bare ishe ne ba. Ballantana 30. So mun gode. Yawwa. Mafi karancin abinci a nan wajen na nawa kike bayarwa? Abinci na sokora mu naira 100 ne. Duk abinci mai lauhi-lauhi na naira 100 ce. Amma shinkafa ba ma zuba na 30. Saboda yanzu shinkafa kwano daya 1100. Kuma ya za sai abinci da shinkafa 1100 kuma mu zuba naira 30 ai ba zai yi ba. Ga kudin kayan miya ga komai a kai shi. Shi yasa ba ma zuba na 30. Yanzu ma abinci na ya kare na turo yarinya ya je siyo mu. Ya je siyo mu wani ya je siyo mun gashi. Wannan nawa kenan? Naira 30, naira 50. Naira 50. Wannan abincin naira 50. Naira 50 kenan. Kenan ba kwa bada na 30 ana. To mun gode. Yanka na baka nike. Abincin naira 30 yana isar ka a wuni? Gaskiya ba ma a bada abincin naira 30 a duk nan wajen. Abinci daga 100 sai 200. Kuma har ga Allah zan ci na 500 in dai na tayi ci. In dai so nake in koshi kamar yadda aka yi magana zan ci na 500. A lokaci ɗaya zaka ci na 500 ko kuma a wuni? A lokaci ɗaya, don yanzu ga ma mai abinci a kusa in ta zuba na 500 ɗin nan zan iya cinyewa. To mun gode. Mayar Allah a matsayinki na mai sayar da abinci kina bayar na 30? A'a ba na bayarwa. To me yasa ba kya sayarwa? Saboda abinci ya yi tsada. Kamar nawa ke siyan kwano ko kuma mudu? Buhu da ana siyan ƴan gwamnati 14,000 amma yanzu ta koma 18,500, wani gun ma ta kai 19,500. To shi kenan mun gode Allah ya saka alkhairi. Kamar na nawa kenan kike iya bayarwa?
ana ba da na 100 dai shine kasa da zubi sai sama kuma. To yayi kyau, mun gode. Salamu alaikum baba, yanzu abincin naira 30 yana isan ka a lokaci daya? A gaskiya ni na naira 50 ma ba isa ta. To sai na nawa kenan yake iya isan ka? In dai kamar wanda zai ishe ni ne zan ci kamar na naira 100. Na naira 100? To shi kenan yayi kyau. Bayan Allah abincin naira 30 yana isan ka a lokaci daya? Kai ba isa ta. To sai kamar na nawa yake iya isan ka? Ai a lokaci guda a samu kamar na jaka ɗayan zuba. Jaka ɗaya duka kadai? Din kadai na zuba dan ji dan sauki kaɗan. To shi kenan yake sauki ma ba ma wai ya ishe ka ba. Ba ishe ni gaba ɗaya ban dan sauki da take dan tago kaɗan. To shi kenan ya kyau da lamun gode. Shin akwai rogon 30? Da akwai. Muke to ya yake? Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari. Ku kasance da Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu. Sunana Ladida Abdullahi wanda aka fi sani da suna Tubeless. Masu kallo, ku ci gaba da kallon Sirrinku Media don nishadantarwa da faɗakarwa. Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media. Ku kasance tare da Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Thank you. Ku kasance da Sirrinsu Media. Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai. A ci gaba da kallon Sirrinsu Media. Su rika kallon wannan tasha ta Sirrinsu. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa. Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Kasance da Sirrinsu Media. In dai kana so ka bare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel din cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media domin kallon nishadi ido da ido. Sunana Saratu Gidado da duniya ta fi sani suna Daso. Ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai da dumi su daga Kannywood. Sunana Baballa Hayatu. Ku kasance da wannan tasha ta Sirrinsu Media domin samun labarai da dumi su. Salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Shamsu Dan Iya. Ku ci gaba da kallon Sirrinku Media domin nishadantar da ku da kuma faɗakar da ku.